Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Idan na mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo inda a yau zan muku bayani yadda ake yin fitted gown mai tsini. Wannan riga mai tsinin nan gaba, mai tsinin nan wadda ake yi mai tsini, ana yawan tambaya a kanta, to mun yi ta bayani, wasu sun gane wasu ba su gane ba, kamar insha Allah da zai bidiyon ta. Duk da ina cikin hannun rashin lafiya na asirin shekaran jiya, su hannuwa na ba kyau, ban jin daɗin aiki ce gaskiya. Su amma kuma dai ban san lokacin da ko ga wannan style din ba, shi yasa nace ya kamata yau in daure muku bidiyon ta yadda ake yanka wannan abin. So yanzu misali, kamar da cikin da wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan sai da albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mana like kuma a mana share zuwa ga uwa. Sannan ma son koyon ɗinki a online sai su neme mu a 070 6379 wannan style din ana yawan tambayarsa, wannan da ake yi inda mai da wannan tsinin gaba haka, da tsinin gaba haka. Da Allah ya so yanzu da yin gutun bayani a kansa. Da farko tun wajen yanka half cut za a yanka shi misali 20 ko 19. Ni na yanka nawa a 19 ne, da ni ƙara haɗawa sai ya dawo mini 18. kun gani ko na ƙara haɗa da amma farko 19 ne yanka shi. So yana so shi tsiri da yawa, ana yanka shi har 20 har 21. Akwai wanda ake yi ma gown mai tattara, wanda ake mai gown mai tattara shi ana yin shi a ɓalla ya kai 21 ko 20. So shi wannan na fitted gown ne, kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo, a hoton da wanda ke kan wannan bidiyo yadda ake wannan yankan. So yanzu misali ga gani bayan na riga na haɗa dress code ɗina na ƙare, kun gani ko hannun ma na yi komai na ƙare. Shi ma bayan rigar na ɗauko shi na haɗa shi ma ga shi gani ko na haɗa, da yake ban goge wa saboda babu wuta, ko yanzu ma na kunna jiya ne da shi inda nake aiki, da yake aikin na emergency ne, bai ma kamata na yi bidiyo amma saboda kawai dai ana yawan tambaya ko je da an tambaye ni akan shi na yi bayani da wasu ne ba gane ba. Su wannan kuma shi ne na bayan da kenan, shi ma na riga na biyan landin, amma da ke ban landin ba yabo ya landin ba riga na gama haɗa shi ba. Amma misali yanzu ba in kammala shi, kuma yanzu za a azza haka yanka wuya, wanda duk wanda ya saba yin dress code ɗina ya sani haka nake yi, bana yanka wuyan baya har sai na haɗa dress code ɗin gaba. Kun ga yanzu riga na gama haɗa dress code ɗina, gashi nan zan yanka wuyan baya. Yanzu abin za a yi shine za a haɗa wuyan mai dat. Allah muna tuni masu ɗauka mana bidiyo suna tuba mutane mun faɗa cewa mu yahi ba, kan wani bidiyo kuma mu wani ba tare da izinin mu yahi gaskiya. Wanda ke son bidiyo shi ma abin da zai yi shi zo YouTube mai ɗauka. Abinda muka yarda shi ne ɗauki bidiyo mu kuka ɗauki bidiyo mu ki aje a wai na abinci. Idan wani ta tuba mata to ta haɗa ta da mu faɗa mata inda za ta je samu ko kuma ta je YouTube ta ɗauka. Sannan masu ɗauka mana bidiyo kuma suna sai suna harkar tube da shi, sukan su neman basu da Allah. Wannan babu wuta shi yasa nake haka, inda akwai wuta da duk an goge, duk da inda nake aiki kuma aiki na emergency ana jira sosai. Bai ba ka bata ce na hauki da yau saboda rashin nan nake fama da shi, da kafafuwa na da hannuwa na, kafin hannuwa na ma kun ga tafiyar hannuna da wannan. Amma dai aka ji ana mace ana yi saboda aikin hanko ne kuma yau za a sa, kuma an kawo shi da sun kame sallar da aka kawo ɗinkin, zai kamata ce ba same shi ba, da shi yasa nake ina haɗa masa musu. To zan yi dat na baya, wani da ake ma dat wannan ake yi dat.
da yake tilan sabuwa ce aka kawo ni ba ga na gama gara kanta ba yasa ga ta dan take kanta ko kun ga bayan na gama yin daɗin zan haɗe wajen sai tun da wannan mai abin ga ce ita ta gawon ce dole sai an haɗe yi da kai dole sai na haɗe bayan har sai na ɗunki na hidi wajen sai sannan kuma in walwale saboda in na zo haɗawa in samu wanda nake so idan na zo haɗa ce da na baya don ba lallai a isko hakkot in sama ya yi da na da na abin da na riga ba da na ƙasa riga ba na ƙasa step ba to in yanzu bayan na hada sai in walwale kuma again da abin da kawai nake so in samu wannan da yake fito min oh shit bi ma kamata mun ba da wani kudin to yanzu wannan tsinin na gaba shi ma gaban skirt din ko in ce kasar rigan shine kamar skirt ko an riga an hada shi kun ga daga na hada shi ko kun ga riga an hada daga bayan wannan shine na gaba wannan shine na gaba to shi ma za a mai wannan tsinin ba mu hafi da na gaba na gaban breastcoat wannan shine gaban breastcoat din da breastcoat din mu da muku bayani a farko mun yanka shine a 19 kuma an hadawa ya dawo mana 18 so yanzu za a fitar wannan tsinin din wannan tsinin akalla wanga da nayi bari in sa kamar inci 4 ba ki inci yake so tsinin ya fara ga inci 4 na inci 4 alama inci 4 zuwa ƙasa sai a sa rula a ja layi kamar haka gani ko to sai a yanke wannan tsinin gaba kenan akwai wanda yake da round akwai kuma wanda shike da cup akwai wanda ke da cup wanda ya nashi haka yazo ya tsini kwarai ya shiga kwarai haka to wannan in za a yi da take insha Allah ma in zan yi na in aka kawo min na gown mi da tayi azu muku shi to kun ga shi na gaba kenan wannan Allah sai an kawo gawon da ta tara zan muku gane to da kwanci na yi ta amma da yi ta lokacin ban dawo da fawin bidiyo online ba amma Allah ya sa na san za ka kawo Allah ya sa za a yi to wannan shi kuma bayan kenan bayan rigan kenan wannan to shi ma ba shi ne hawaii ba wannan na bayan kenan bayan rigan to shi ma za a zo a aza wanda an ga yanke wanda da aka yanke za a aza shi kun gani ku kamar haka za a rashi kamar yadda aka yanke wancan za a rashi kawai sai a yi kwafi yawa kun gani ko wannan na baya kenan to sai gaban rigan ga shi kasar rigan kenan ko gaban ta kasa ga hana shi kuma za a lankwata shi kamar haka wanda yanka wannan riga da kurinta na san duk kudin sana a ce ita kuma yadda yanka ta to shi ma wannan za a zo a ɗauko wannan a ɗora a sama misali wanga da an ka yanke na gaban da aka yi gaban za a rashi haka kun gani kamar haka za a rashi haka daidai haka kun gani ko shi ma sai a zo a yanke gaban kenan kun gani ko mun bude kun ga shi ma yayi rami duk da akwai wanda ake yankawa a dora a sama wanda ake yankawa wanda ba sai an yanka wannan ba amma shi dai wannan yankawa aka yi a dora a sama
yawa shi ma na baya za a ɗauko shi wanga su ne da bayan guda biyu wanda su ba a riga haɗa su ba su ma dai a aza wannan shi ma a aza shi ma a kan wannan na bayan kenan ko na bayan kenan to yanzu sai ɗinkawa an riga an mai yankewa kenan sai ɗinkawa to mu tsohon mahawa na gaba da rasa ɗinmu na gaba tun da akwai landa a nan bari mu take shi saboda shi ba mu yadda muke so ga yanzu bayan mun take dama already mun san cewa nan tsakiya shine tsakiyar rigar sai a mishi alama ta cikin haka kun gara mako da suna ɗauko gaban rigar to yanzu za a ɗuwa shi a sama ya ɗinkawa da aiki nan wanda inda a ce kawai sama za a ɗuwa shi ba sai yanka wanda ka ɗauko wanda ne a sama kamar haka kawai nan da ba bai da alina ai London kawai sai ɗauka ya sama irin wanda yake da cinin nan wanda yake da cini wanda yake cinin nan kamar haka zai zo idan haka za a yanka shi haka za a yanka misali a ce daga nan sai a haka shi a cikin sa amma shi wannan gaskiya galibi ba a cika yankawa haka ba kawai za a ɗuba shi a sama ne amma shi wannan kuma ya gawa maka yi kuma akwai wanda yake da round akwai wanda nan ba cini ne round da yake da shi kamar wannan shi ma gaskiya zan yi asalin sa round da yake da shi amma na manta ne kawai sai na yanka shi a D to amma duk guda ne za a zo a aza a haka gini tsakiyar rigan ko kamar haka sai a zo a kafe allura a tsakiya kun na kafe allura tsakiya ko sai ya ɗaga takalmi sai in juya gefe ɗaya zai kunga gaji kun ga gefe ɗaya kenan ko kun gani sai gefe ɗayan shi ma sai in dawo da shi ta haka shi bayan ɗauka in faɗi da cikin haka sai in taho daidai tsakiyar sai in kai allura misali kuma kama haka sai in kai allura sai in ɗaga takalmi sai in juya shi yawa to kun ga yanzu kun ga gaban yanzu wannan shine gaba kun ga na hada shi kun ga tsinin ya fito ko kun ga yadda gaban yake kun ga yadda shi wannan style din yake kun gani ko ina fata an fahimta yanzu kawai da an goge da kyau zai kwanta su wannan gaba kenan sai baya shi kuma bayan za a ɗauko guda ɗaya cikin da bayan kamar haka shi kuma sai a azu doko na bayan wa'annan guda biyu a doko guda ga wannan shi ne na shi kenan ko da sai a yi shi haka kuma sai a kwatanta ko kun gani ko shi ma wannan an haɗa shi nashi sai na gefe ɗaya shi ma haka za a nisu wani ko na haɗe shi shi wanda ga wannan ya ɗaya ɗan jikka so amma ba matsala ba ne ɗinkin ne na wani da yi straight ba ɗinkin yi straight ba
zai san ɗaya jika kamar yadda na wata ne ya yi jika ina sauri ya kusa da lasa mai ba kuma ta kai shi yawa kun ya kuma daidai to yanzu kawai sai a zo a ɗauko bayan a haɗe shi ko zama haka a zo a haɗe idan mun kula bayan wani jiga da ascot ko ga ascot ɗinsa nan su ɗauko gani za haɗe shi kun ga wani ɗinki da na farko wani da wani ɗin nan shi kawai na kogi kansa to daga nan sai a fara ɗiba ascot ba da yawa ba kaɗan kaɗan wannan shi ne a takaice yadda ake haɗa bayan wannan riga su kun ga yadda ya kasance yanzu kun ga wannan shi ne ascot wannan jika da ya shi ne ascot kun ga shi ma na hitini ya hito kamar gaba yawa su kun ga wannan dai a takaice na san an riga an fahimci abin da ake so a isar a cikin wannan bidiyo wannan shi ne da ke wannan tsini din wanda in ma bawon za a yi mishi mai bawon din za a yi haka za a yi in kuma za a yi shi ne shi yi zurfi sosai shi yi tsinin sosai tsinin ya taho sosai shi ma dai duk dai da na ɗin nan haka sai ni na bai da ciki sosai bai in sosai in za ku yi shi ciki sosai za ku yanka haffa din akalla ya kai 22 ko 21 ko 20 kuma sai misali sai a zo daga nan sai a yanka misali sai yanka ta yi ciki kawai haka ya ko shi wannan a take ciki nan wannan shi ne kashe wannan bidiyo assalamu alaikum sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba kuma haɗa rigar na san kowa riga ya san yadda ake measurement din wannan riga ko amma to ba zai samu measurement din ba a ce kila in sa ba zai samu measurement din ina ba taɓa bidiyo yadda ake haɗa gawan ba misali measurement yanzu haka kawai ne na san Allah su kowa ya iya wanda ya iya measurement kawai yadda ake yi wasu duk guda ne amma akwai wani bayani da ya kamata in samu ku wajen haɗawa bai haɗa da ku gani yadda za a yi farko za a haɗa shoulder da sabon kawai da kuma ba irin wancan ci ba wanda ba mota ɗin ina ɗan ban saba ki ba sai yau ne dole sai na ɗan to yanzu sai measurement kowa da yadda yake measurement ɗinsa na riga da na skirt duk yadda mutum yake yi sai ya aminsa haka nan ni zan yi nawa yadda nake yi ni ba sai na zana ba wasu kuma sun zana to kuma ko ni abin da na fi zanawa yau da gobe saboda yau da gobe ana yawan yau da gobe an riga an fahimci abin ya fiye cikin kai girma wannan riga cost ɗinta 18 kudin samata kamar kusan zai dan wuce 19 kaɗan daga na tsakiyar riga sai in yi dama shi zai bada kamar wani samata 19 amma kai 19 wanda yan bikita sai aka ta koma 18 and half amma a wajen sawa 19 nisa to sai nan wajen waist idan mun kula ayi nan daidai under bust shine waist ko daidai na 15 sannan shine 15 ba mun da ci ba to daga nan muke bukatar sai mu auna kamar haka waist ɗinta zan sa mata tin da har inci bakwai da rabi sai ni alama sai kawai muka gudun su da kamar haka to daga nan kuma sai ya auna hips kuma da daga nan kuma sai ya auna hips misali sai mu auna daga nan tsakiyar riga
15 ina ganin 20 ne 15 20 19 ne so amma zan samu 20 saboda ita da gawanci in ta yi matsi kwarai-kwarai za a iya samun mashi da ba su kun kama haka na wajen gwiwa wasu na aunawa amma ni ko ba na auna an bana auna muku tun da nan wajen hips muka kan ko to na wajen gwiwa shi kuma sai mu sa shi 18 kun gani ba auna ba amma ga shafi mun dare 18 da na auna kuma dai ba da dare 18 ko ne doya zan yi haka da yanzu abin ba auna ba ne kawai da tsoka haka nan to bayan auna kuma haka sai ku dawo su wannan gefe ɗaya kenan kun gani ko kun ga ɗinkin mai biyo kun ga nan a kula wajen haɗawa in an zo nan kar a ce wani gidan za a fara hita his ɗin zai iya yi sama dole da aka ɗauko ɗinki daga nan sai ya ɗan tafi haka shi da haka kamar da zo ɗin nan yawa kamar da wajen yankawa kun san muna baya tazara inci 3 go daga tsakanin kunkuru zuwa tsakanin half cut ƙarshen half cut zuwa kunkuru to shi kuma na yanzu haɗawa daga nan za a ɗauko awon daga nan da ɗauko awon sai mu auna kun ga 19 da 19 nan da yanzu sai nan ma tsakiya sai yanzu yana auna 15 ɗin da 15 ya da bani sai auna idan mun kula na awon farko da na yi na hawa da tsakiya na biyu kuma na faro daga nan su ne haka nake yi wannan kuma shi zai iyawa in ya saba da haka sai shi ba ma'ana yanzu kuma sai awon hips shi kuma ga shi sai ma'auna nan ma'auna 20 inches 20 nan kenan kuma abu da ya kuma kace alama sai nan wajen gwiwa shi ma sai mu auna shi mutu 18 ko da 18 nan sai mu ga alama wanda kudin za ku yi tunda yan ba ku iya zai yi ku kuna iya ku zana tun kamin kudinka sai ku kaje kasa a shifida a zana da alli idan zana da kyau sai a zo a dinkin yabi alle ni yanzu inda ce ba wai kan koyewa bane da kawai wanda dan auna ni dubus na ba kawai din ba wani ko bayan na dauka inda auna sai ta hudin daidai so wannan a takaice kenan yadda ake haɗe ta wani da kuma ni da baki da ake haɗa ta to an wannan wasu na yankawa wasu ba su wasu ba ya gogewa to amma ni yanzu yankawa zan yi saboda babu wuta da zan ciwa in goge nan ma sai a zo daidai ɗinkin nan ko shi wannan ba sai an yanka ba kawai ɗinki za a walwalewa ɗinkin da ake na awon hafton a walwale shi shi kenan shi ma nan za a zo a walwale shi sai nan ƙasa kuma a zuwa yanka to wannan shi ne wannan bidiyo yanzu ƙasa kawai za a yi makasa round yan ka mishi round ma'ana a sita shi ya bi round da ya kyau sannan sai a lahi shi kenan sai a saka hannuwa an ƙara wannan riga assalamu alaikum sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba